Shin mace za ta iya jan sallah? Tabbas mace za ta iya yin limanci, kamar yadda ya tabbata daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da za a je yaƙin Badar. Akwai Ummu Waraka bintu Abdullah, ta nemi izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin ta bi su zuwa wajen yaƙi don ta dinga kula da majinyata da waɗanda suka samu raunuka. Mai yiwuwa Allah zai azurta ta da shahada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata ta zauna a gidanta, Allah zai azurta ta da shahada har gida. Kamar yadda ya tabbata a cikin Sunan Abi Dawud hadisi na 591, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ziyartar ta har gida, kuma ta kasance tana jan mutanen gidanta sallah, har ta roƙi manzon Allah da ya bata wanda zai dinga yi mata kiran sallah a gida. Manzon Allah ya bata wanda zai dinga yi mata kiran sallah. Sannan kuma ya tabbata na Aisha radiyallahu anha ita ma ta ja mata jan uwanta sallah, kamar yadda ya tabbata a Musannaf Ibn Abi Shayba hadisi na 4989. Haka nan kuma Ummu Salma ita ma ta ja mata ƴan uwanta sallah. Matan manzon Allah sun ja mata ƴan uwansu sallah. Sabida haka a duk lokacin da mata suka taru a waje da yawa, idan lokacin sallah ya zo, suna iya zaɓen wacce ta fi su ilimi da ta jagorance su sallah. Amma akwai sharuɗa da ƙa'idodi. Ku biyo mu a shiri na gaba, za mu bayyana yadda ya kamata mace ta ja limanci. Da fatan Allah ya taimake mu. Wassalamu alaikum.